Lada ibn Rafi an koya mishi hadisi kaza, an koya mishi farillai kaza, sallar shi ta yi. To da wannan ne sai mai iziya ya ce in aka samu wanda yake jahili ne ya samu ƙwararre gogaggen malami ya zaunar da shi ya koya mai sallah, shi kuma wannan ya je sallar kamar yadda malamin ya koya mai sallar shi ta yi. Jama'a mun gane wannan? To yanzu wannan in ka tambaye shi wata hujja game da sallah ba zai iya kawo maka ba Qur'ani ko hadisi ko fiqh ko sallar shi ta yi ko? To amma a wajen aƙida ba a yadda da wannan ba. A wajen aƙida dole ne duk abin da za ka sani game da Allah, a wajen aƙida da tauhidi duk abin da za ka sani game da Allah dole ne ka san shi ala ilmin wa yaqinin wa bayyinatin wa basira. Dole sai ya zama akwai dalili me yasa ka yadda da kaza a aƙidance, me yasa ka yadda da kaza a aƙidance, saboda Allah ya ce fa'alam, ka sani akan ilimi annahu la ilaha illallah. Don haka Allah akan ilimi ake sani shi. Don haka jama'a su san wannan, faɗin la ilaha illallahu kaɗai ba zai maka ba sai in ka san ma'anarta. Shi yasa mutanen Makka da ike sun san tsantsar ma'anarta, wanda duk ya faɗe ta ya ƙudurci abin da take nufi to dole ya watsar da komai sai dai Allah. Don haka sai suka ce ba za su iya faɗe ba. A ja'alal alihata ilahan wahida, yanzu nan duk allolin nan ya ce a rugurguje su Allah ɗaya kawai. Sai suka ce wannan al'amari akwai ban mamaki, ba mu taɓa jin wannan karatu ba iyaye da kakanni. To jama'a, abu na farko kenan a musulunci shine kashe da ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya. To me ake nufi da Allah bai da abokin tarayya? Malamai suka ce in ka kore wa Allah abokin tarayya ko abokan tarayya a guri uku, to ka kore wa Allah abokan tarayya a ko'ina. Wajen rububiyar Allah, ka tabbatar da duk aikin da Allah ya yi ya shiga cikin zuciyarka cewa Allah shi kadai yayi, ba wani annabi ko mala'ika, ba wani da ya kawo Allah gudunmawa ko ɗauki. Allah bai da leburori akan aikin shi, duk aikin da Allah ya shi kadai ya sama, Allah shi kadai ya gina ta. Amma dubi gidanka, ba ginin magini ɗaya ba ne, dole magini sai ya yi tare da leburorin shi, kafinta ya zo ya yi, mai shafe ya zo ya yi, electric wane ne, kowa ya zo ya aikin shi. To kar ka taɓa tunanin Allah a wajen ayyukan shi akwai sa hannun wani ko taimakon wani ko shawarar wani. Allah bai da wasu injiniyoyi waɗanda suke ba shi shawara. Wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Ka tabbatar da Allah shi kaɗai ne akan ayyukan shi. Sannan in ka tabbatar da haka to sai ka tabbatar da kuma bautar da za ka yi wa Allah to shi kaɗai ya cancanta kaiwa. Kar ka haɗa shi da Sheikh wane, kar ka haɗa shi da sayyidi wane, kaka haɗa shi da imamu wane, kaka haɗa shi da annabi wane, kaka haɗa shi da wane. Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Ka tabbatar mishi da wannan. In ka tabbatar da waɗannan abubuwa biyu to saura ɗaya shine tauhidul asma'i was sifat. Allah yana da wasu sunaye kyawawa, Allah da wasu maɗaukakan siffofi. Ka tabbatar da duk wani suna na Allah, Allah kaɗai yake da irin wannan sunan. Ko da ka ji wani da irin wannan sunan ka ɗauka suna ne ya yi ɗaya, amma ma'anar ba irin ta ɗaya ba. Al'azizu sunan Allah ne. Ga kuma ƙur'ani ya ba mu labari ga wani mutum a cikin ainihin zamanin annabi Yusuf sunan shi al'aziz. Qalat imra'atul azizi, matar al'azizu ta ce. To al'azizu ɗin can na Misra, izza shi ba iri ɗaya ce da izza Allah ba. Sunan ne ya ɗaya, kamar yadda yake kai kanka kana da hannu, agogon da ke hannunka yana da hannu, da hannun da agogonka ke ɗaure da hannun agogonka irinsu ɗaya? Ashe dan suna ya yi ɗaya ma'ana ba ta ɗaya. Don haka duk sunan da ya zama Allah yake da shi, ka tabbatar da cewa Allah kaɗai ya kaɗaiti da suna irin wannan mai ɗauke da wannan ma'anar. Haka siffa, duk wata siffa kakai wa Allah rinto. Mutanen Makka na daga cikin kafiran da suka yi wa Allah rinto akan siffofin shi, suka ɗibi sunaye da siffofin Allah suka baiwa sunayen gumakansu. Sunan Allah al'ilahu, suka ɗauki wata gunkanyarsu ta mace suka sa mata Allatu. Sunan Allah al'aziz, suka ɗauki wata gunkanyarsu ta mace suka sanya mata al'uzza. Sunan Allah al-mannan, mai kyauta da ƙari, suka sanya wata gunkanyarsu al-manatu. Allah ya ce tilka kismatun dhiza, wannan rabo ne na ainihin zalunci. To wannan in ka tabbatar wa da Allah waɗannan siffofin, ka tabbatar da wannan tauhidin, to
ka fara samun ainihin wato aƙidar musulunci. Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai ne bai da abokin tarayya, don haka ba za ka yi sallah don wane ba, ba za ka yi azumi don wane ba, ba za ka yi zakka don wane ba. Duk abin da za ka yi Allah kaɗai za ka fuskanta. ɓangare na farko na kalmar shahada kenan. ɓangare na biyu shine sannan ka shaida Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yadda ka shaida Allah bai da abokin tarayya a wajen rububiyya da wajen uluhiyya da wajen asma'u was sifat, haka kuma ake neman ka da ka tabbatar da cewa manzon Allah wahdahu la sharika lahu fir risalati wan nubuwati wal ittiba'i. A wajen manzanci Allah bai yadda ka bi wani manzo ba. Manzo Musa manzo ne, manzo Isa manzo ne, tsakaninka da su sai dai imani, amma bifa annabi sallallahu alaihi wasallama za ka bi. Don haka al-imamul hakim ya ruwaito hadisi sahihi a cikin kitabul mustadrak ranar da aka tafi yakin khaibara a shekara ta 7 ta ainihin hijiran musulunci, sai ainihin sayyidina Umar ya tsinci wata takarda ta attaura, domin Umar dama ya yi yaƙi da jahilci tun a jahiliya. Don haka Umar ba jahilin jahiliya ba ne, jahili ne dai a jahiliyar kadai, amma jahilcin jahiliya bai haushi gaba ɗaya ba, ma'ana ya iya rubutu da karatu. Don haka sai ya ɗauki attauran nan yana karantawa tun da larabci take, sai ya ga wasu surori da ayoyi da wasu hukunce-hukunce sun yi daidai da na alkur'ani, sai ya ɗauko attauran nan ya zo yana karantawa a gaban annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mun gane wannan da kyau ko? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama fuskar shi ta canza, ran shi ya ɓaci. Umar ya dukufa yana ta karatu. Abubakar da ya ɗaga fuskar shi ya kalli fuskar manzo Allah ya ga ta canza, sai ya bugi hannun Umar ya ce sakilat ka sawaqil, kai kaya asara, uwarka ta yi asara ka, ina ma uwarka ta yi barinka. Kai baka ga fuskar manzon Allah bane, kana karanta abu ran shi na ɓaci, fuskar shi na canzawa, kana ci gaba. Manzon Allah ya ce na tuba, na bi Allah, na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji sayyidina Umar. To anan ne sai manzon Allah ya yi jawabi, ya ce wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, ana hazzukum min al-anbiya'i wa antum hazzi min al-umam. Ya ce ko annabi Musa ne yake da rai bai halatta ya bi attaura ba, shi da aka saukarwa, tun da dai na zo sai dai ya bi ne ya bi alkur'ani. Daga cikin annabawa da manzanni ni ne rabonku, daga cikin al'umma kuma ku ne rabona, don haka in yi haƙuri da ku, ku yi haƙuri da ni, ba ɗibowa dama da hagu. A ji a samu wani malami a zaure, wai shi malam mai zabura ɓatacce ne, in ya mutu wuta zai je, sai malam mai ƙur'ani da hadisi kawai. Wannan zamani ne wanda matukar ba alkur'ani da hadisi ka bi ba har kiyama ta tashi, in ka mutu wuta za ka ji. Da za a samu attaura gal yadda annabi Musa ya batta ba a canza ba, da za a samu injila gal yadda annabi Isa ya batta ba a canza ba, in ka tsaya kana binta kana mutuwa wuta za ka. Hadisi sahihi cikin musnadul imam Ahmad da sahihu Muslim, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wallahi ku saurara da kyau ku ji, wanda duk ya ji labarin zuwa na ya ƙi imani da ni, in ya so ya mutu yana Kirista ko yana Bayahude ko yana Bamaguje, duk wuta zai je in an tashi kiyama. To da wannan ne sai annabi ya nuna falalar Kirista ko Bayahudan da ya zo ya shiga addinin musulunci. Da Kirista zai musulunta, duk sallar jam'i in ya zo ya yi madadin kai an rubuta maka lada 27, shi sai a sa mai 54. Duk ibadar da kuka yi tare shi sai a bashi ninki 2. Haka Allah ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marrataini, ladan su ninki 2 za a ba su. Haka hadisi ya faɗi cikin sahihul Bukhari da Muslim. To da wannan ne ashe ma'anar lallai Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shine ta'atuhu fi ma amar, yi mishi da'a akan duk abin da ya bada umarni da barin duk abin da ya hana. Don haka wata rana Abdullahi dan Mas'udin ya miƙe yana wa'azi ya ce Allah ya tsine wa duk matar da take aikin ƙarin gashi da wadda ake wa ƙarin gashi, masu attachment. Kin jike da kike da gidan salon, kin jike da kike zuwa a yi miki attachment, a ɗibo gashin doki ko godiya a zuba miki aka. Ya ce Allah ya tsine, Allah ya tsine albarka ga wadda take tafalluj, tana da haƙori ba wushiriya, sai ta je a buɗe tsakanin haƙoranta na sama na daga gaba, wushiriya ta fita.
ko wadda za a je a yi mata shashawa a yi mata kadangaruwa ne a hannu ko makamantan haka, yace duk Allah ya tsine musu albarka. Ashe akwai wata malama ta haddace Qur'ani ita ma zamanin sahabbai. Ku rike wannan maganar da kyau, ku bi ni bashin ta, anjima za a dawo da ita. Ga wata malama ta san alqur'ani tun daga bakarar shi har nasi ta haddace. Ku rike ta da kyau, ku bi ni bashin ta. Akwai wani